wato kana ji tanka? Na jin ka magata. Wannan sallan. Ai cikin annashuwa za mu yi ta. Insha Allah. Ka san layya? Insha Allah. Ka san sallar bara. Sallar bara kam gaskiya ta zo ne amma wannan sallar cikin annashuwa za mu yi ta. Insha Allah. Ai ni ba ɓata lokaci na sa Garba ya an so min ragona yana nan a gida yanzu haka. Ni ma yaron waje na aikin sabon na aika. Na aike shi. Auka aika? Yaro na abba ya dawo ta da sarki. To ba komai. Dawo ta da. Yanzu dai shi kake jira na shi yasa na same ka kai. Shi ka same ni. To Allah sarki. Ka san yaron nawa, ai yaron ina san shi. Ai ina kaunar yaron. Sai dai matsalar yaron ka san ƴan shaye-shaye yake ni. Ka ji matsalan? Yana bin ƴan shaye-shaye. Ka ji matsalan shi wannan yaro. To. A kura ce? To ai kai ji ba. To ai kura ce da gaji. Kai. Ga kara ga ragon. What? Ai zo da shi da ragon. Da ragon ne ma. Baba gashi nuna kai gorewa. Kai ki bayar da shi da Allah. Kai abba da maka da hankalin da ake karanci na kudin $150 ka so muna ban layya sai ka je ka samu tare. Baba rago ne yana Wai Magari ku gaishe ba ya gaya ma rago ne kai. Rago ne yana kuka gashi na kai. Karen ne rago? Yaron da yake bi wannan yaron ne. Gashi yana kuka. Za ka rufe mun baki ko kuwa. Gure rago ka shi. wani abokin ka. To. Abin da nake gaya maka kenan. Ana gaya maka ba. Tsoro na Allah karye. Kayan ragon sallah ne. 85,000. Wannan ragon? To tsaya. Wani ba wani ba wani ya. No. Kambe shi Ake ka kaje ka so Tashi daga gida. Yadda suke ta wani layi sai ka ce Haka ce, tsohon mota.